رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da zuwa a wannan yammaci na Asabar 2 ga watan Jumada al-Akhirah wato watan 6 a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 1 ga watan Tara shekara ta 1900 da kuma 99 don ci gaba da karatun littafin mai albarka RIYADH-AS-SALIHIN. Yau za mu tafi babul istiqama, haka ne ko? Babin istiqama wato babin da yake magana dangane da istiqama. Abinda ake nufi da istiqama shine daidaituwa akan tafarki na gaskiya ba tare da ka karkata dama ko hagu ba tare da ka yi wani karkacewa ba. Shine abinda ake kira istiqama, tsayawa kan daidai, yi na yi bari na bari. قال الله تعالى فاستقم كما أمرت. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. وقال تعالى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. waɗannan ayoyi kowace ɗaya daga cikinsu akwai kalmar istiqama, imma a matsayinsa na fi'ili madi kamar wato innal ladina wato sun mastaqamu, kamar a matsayinsa na fi'ili amri fastaqim kama umirta da dai sauransu. Ubangiji ta ala yake da manzon sallallahu alaihi wa sallam fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, ka tsaya akan tafarki madaidaiti irin yadda Allah ya bukata gare ka. To wadansu malamai sukan ce faɗin Allah ta'ala cewa ka daidaita kamar yadda aka umarce ka, kafin wannan faɗin shin wannan ya nuna da can annabi ba a daidaice ki ba a kan daidai yake ba? To don haka don gudun wannan fahimta din sai suke bai wannan kalma ma'ana biyu, imma dai fastakin kama umirta, ma'anarta dun alal istiqamati kama umirta, wato ka ci gaba da dawwama kan istiqama irin yadda kake kai kamar yadda aka umarce ka. Abin da ka riga ka faro na istiqama ci gaba ka zarce da shi, ma'ana umarni ne na ziyadar istiqama, ba wai da rashin ta ne ake so ya kawo ta ba sallallahu alaihi wasallam. wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu waɗanda suke cewa amrun lin nabi lakin al murad bihi ummatu, umarnin ta fastaqim kama umirta duk da an fuskantar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai wanda ake nufi da zancen kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam, domin al'amrun lin nabi amrun li ummati. fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda Allah ya umarce ka. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce da shi, Allah ya bada labarin cikin Alqur'ani yace innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, lalle waɗanda suka ce Allah ne kadai ubangijinmu, thumma istaqamu sannan kuma suka daidaita bisa ga aikata abin da shari'a ta ce da hannuwa dangane da abin da shari'a ta hana su, har suka mutu kan wannan ko har mutuwa su zo mutu kan wannan, menene sakamakon su? tatanazzalu alaihim almala'ikatu, mala'iku za su rinka sauka gare su a lokacin mutuwarsu, ko a filin kiyama lokacin da aka yi buta duk jama'a suka tashi, ko a cikin kaburburan su. Duk waɗannan maganganu guda uku an faɗa don fassara wannan tatanazzalu alaihim almala'ikatu. Idan mala'iku suka sauka kansu za su yi da su Allah ta kafu, kada ku tsorata, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki,
waɗanda suka ce za a faɗa wa mummunai wannan magana a lokacin mutuwa sai zanto ma'anar Allah ta kafu kada ku tsorata dangane da abin da za ku tashi gobe kiyama sakamakon ku mai kyau ne ba wani damuwa ba wani faɗuwar gaba wala tahzanu kada ku damu kar ku yi bakin ciki dangane da zurriyar ku da za ku bari a bayan ku Allah zai ji bincinan kula muku da su da kun zanto mutane na gari an gane ku haka waɗanda suka fassara ta wato waɗanda idan mun ɗauke ta a kan ma'anar cewa za a faɗi wannan ne a lokacin wato ainihin mutuwa an gane ku idan ko mun ce a ranar tashi kiyama ne mala'iku za su sauka gare su wato sai zanto Allah ta kafu kada ku tsorata dangane da mutuwa tunda kuka mutuwar farko ai shikenan inni illa mawtun al-ula wa ma nanu inda an riga an mutuwar farko ta duniya an riga an kare yanzu kowa da dan mutu da dan aljanna duk wanda ya shiga shikenan to dama ai dan aljanna shi ke jin tsoron mutuwa dan shi ke cikin nema wanda ke cikin nema shi ke jin tsoron mutuwa baya son ya mutu da haka sai a kwantar da hankalin sa ce kwantar da hankalin ku ba mutuwa la ta fasu mutuwar ma a nan za a kashe ta sannan mutu za a zo da mutuwa a surar wani katin rago ko tace a yanka ta a tsakanin a wani kadarko da ke tsakanin wuta da aljanna sannan a ce ya ahlul jannati khuludun khuludun fala maut ya ahlan nar khuludun khuludun fala maut wato ya ku yan aljanna haka za ku dawwama babu mutuwa ya ku yan wuta kuma dai yanzu rayuwar ku sai yanzu dawwammamiyar rayuwa ku babu mutuwa bayan an gane ku to shine ma'anar Allah ta kafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun Allah ta kafu wa la tahzanu an gane ku wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun ku yi bishara dangane da aljanna allati kuntum tu'adun wato ko kasance ana muku alƙawarin ta haka ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗin wato ainihin sakamakon haka ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗin sakamakon waɗannan mutane نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة bugu da ƙari mala'iku wacce da su nahnu awliya'ukum mu ne majibinta lamarinku fil hayati dunya a rayuwar duniya wa fil akhirah haka kuma a lahira ma'ana muna nan tare da ku abokanan ɗauke muku cewa da ya muku bishara da makomar ku ta dindindin ita ce aljanna shine ma'anar nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم كنا da akwai cikin aljanna ma tashtahi anfusukum irin abin da duk wato ainihin zukatan ku suke bukata duk abin da kai sha'awa za ka samu walakum fiha ma tad'un kuma kuna da akwai cikin aljanna duk abin da kuka yi da awarsa kuka ce a kawo da kun ce kaza kafin kun tsaya da bismillah an kawo muku nuzulan min ghafurir rahim nuzul a larabce irin abincin da ake talibin su dan bako idan za ka yi wani babban bako na alfarma na karam to kaga za ka yi masa wani abinci na karshe da kake ganin za ka karrama shi to a larabce shine nuzul to shine sai aka ce nuzulan abin nan da aka ambata na yan aljanna wato wata gara wato wani abinci ne na karam min ghafurir rahim daga ma'abucin rahama shine Allah ko ma'abucin gafara da bayinsa وقال تعالى وبنجي تعالى يكون سوى إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا لن يؤمن بسكة في الله نيكتئ وبنجي دمو سيد سنة بود كانوا تباطا حتى جد وني ثم استقاموا سنن سكة ديديتا بسد أبند شريعة تبارك باقالي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون باب جن صورة التلمسوس النمبر ذاتي بكي سكي با أولئك أصحاب الجنة الخالدين فيها irin waɗannan su ne mabuta aljanna khalidina fiha suna masu dawwama a cikin ta jaza'an bima kanu ya'malun wannan sakamako ne na irin abin da suke aikatawa Allah ka sa mu cikin su to wannan ta dukkan ayoyi kenan da suke magana akan istiqama a cikin alqur'ani mai girma ko wasu daga cikin su
تذكر حديثي وعن أبي أمر وقيل أبي مرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم. وانا حديثي أنكر قوتي بدأ أبو أمر وفي أبنة تنسكينا ko a ce masa Abu Amr wadansu kuma suna ce masa Abu Murra sunansa shine Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu qala shi Sufyan din nan yace kuntu nati ya Rasulullah ya manzo Allah kulli fil islam qawlan ka faɗa min wani zance a cikin musulunci ka faɗa min wata magana cikin addinin musulunci la as'alu anhu ahadan ghayrak wanda ba zan ƙara tambayar waninka ba daga kai na riga na kare. Yana son manzo Allah ya faɗa masa kuma magana guda ɗaya da za ta wadace shi da zai kare komai ba ko a kan ta zai tsaya har yanzu. Kana sai manzo Allah ce kun ka ce amantu billahi na yi imani da Allah sun mastaqim sannan kuma ka daidaita. Wato kenan ka yi imani da Allah wanda shine ma'anar tsayar da tauhidi. Sannan kuma ka yi istiqama wanda shine ma'anan aikata dukkan wajiban da aka dora maka da kokarin ne san dukkan haramcin da aka wato ainihin haramta maka. Dama innal ladina qalu rabbuna Allah kaza ana an fasara bi amantu billahi kin. Da yan fasa su cewa rabbuna Allah ba wai kai sun faɗa da abaka ba ta fuskar imani. Kuma imani da Allah mun san yana da bangarori guda uku. Bangare na farko imani da Allah a matsayinsa na rabbu mahalicci mai kulawa da halitta. Na biyu imani da Allah a matsayinsa na ilahi wanda yake shi ake bauta mu shi kadai ba a hada shi da wani. Na uku imani da Allah ta fuskar sunayensa mafiya kyau da siffofinsa na kamala. Duk abin da ya tabbatar ma kansa ko manzon sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar maka a matsayin suna ko sifa dole mutum ya tabbatar da wannan sunan ko sifar a irin yadda ya zo cikin alkur'ani mai girma ba tare da kamanta Allah da wani cikin bayansa ba dan shi Allah ta'ala laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir kuma ba tare da kokarin karkatar da ma'anar kalmar ba daga ma'anarsa da aka sani a zahirin larabci zuwa ga wata bakuwar ma'ana wanda take manisanci ya tsare da gaske abinda ake kira tawili a'a ya tabbatar da sunan ko sifar yadda yake to bayan mutum ya yi wannan kaga imani ya samu duk tauhidi ya samu to kuma sai ya zo yi istiqama kuma salloli guda biyar tare da yansu a cikin jam'i bayan da zakar dukiya idan Allah ya ba su dukiyar da fitarwa gurgurdan abin da Allah ya ce da rabawa ga waɗanda Allah ya ce ba su azumin Ramadan da sauran al'amurra a'ti kullu zi haqqin haqqa ya bai kowanne ma'abucin haƙƙinsa irin yadda shari'a ta to wannan istiqama ta samu kenan to waɗannan ababai guda biyu idan sun samu sune sanadiyar shiga aljanna wato ka iya fassara istiqama da cewa sune ayyuka na gari ka iya fassara qalu rabbuna Allah da cewa kawai shine tauhidi kai tsaye domin a san an ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu sai aka ce tatanazzalu alaihim almalaikatu aka yi maganar sakamakon aljanna innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون اولئك اصحاب الجنه خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون ana yace faɗa mun zancen da bazan kuma tambayar wani ba sai kai sai annabi ce qul amantu billahi thumma istaqim to idan ka dauki wannan a madadin ka kawo wannan ayoyin idan ka ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula ma'ana ta sai ko bai dauki ba innal ladzina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghayru mamnun innal ladzina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة duk inda amanu da kuma aminu salihati suka zo ka iya fassara su da rabbuna Allah kuma taqamu duk inda wanda zo kuma ka iya fassara su da ni duk ma'ana sai wato wannan sai nuna mana a sai abinda ake nufi da istiqama shine yin abu daidai tsayawa a inda aka ce ka tsaya ba tare da ka tsara ba tare da ka rage wani abu ba ina fata an fahimta manzon Allah ce da shi kun amantu billahi thumma istaqim kace nayi imani da Allah sannan kuma sai ka istiqama kace nayi imani da Allah sannan sai ka istiqama wannan shine daidai
wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله قالوا ولا أنت يا رسول الله قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل رواه مسلم. وما حديثي أنكر قوتي دقل إمامه بسنة الله سكن صحابي سين أبو هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وذا الله سيادة عمسن الله ثبت جليس ياتي قاربوا كوكتاتي دي دي سين معنى قاربوا وسددوا كنفاتي دي دي وتوتين معنى سددوا وتوتي المقاربة سين نفاتر أيكي دي السداد كما سين ديمانتر أيكي. an fahimta ko idan an ce qaribu zuciyarka ta nufaci aikin gabanka su kai sannan wa saddidu in kuma ka fara aikin karka daina ka dawo ma kai ina ba ta fahimta don idan ka ce yau kai sallar gobe kai sallar jibi kai sai kuma za ka fita ku kai ba kaza ya kenan an samu muqaraba da farko amma ba sami sadad ba shine al-istimrar ala ta'a ba samu wannan kullum ba sai fa sai manzo Allah ya ta kalmomin guda biyu qaribu wa saddidu kaga wannan shine zai ƙara fassara maka ma'anar istiqama a ayoyi da hadisan baya shine al-muqaraba da fatar abu da kyakkyawan niyya cewa dan Allah ka nufata as-sadad kuma shine jimantar abin da yadda idan ka fara babu dainawa matukar farin da ne ai ba a yi gobe a huta in an fara an yi sai kenan har zuwa lokacin da Allah zai dauki ran mutum dan shine abin da Allah ke cewa اتقوا الله حتى تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون haka mutum zai zarce kan aiki na gari har zuwa lokacin da za a karɓi rayuwarsa sai manzo Allah ce wa alamu kusani annahu lan yanzu ahadun minkum bi amali tabbas ba ɗaya daga cikin ku da zai kubuta wai dan aikinsa dan yawan sallarsa dan azuminsa dan ciyar da dukiyarsa cikin addinin musulunci dan jihadinsa dan karantarwa da wa'azinsa ko dan zikiri ko hailalarsa ba ɗaya daga cikin wanda zai tsira don saboda tsabagen aikinsa kaɗai. Kwado sai sahabbai suka ce wala anta ya Rasulullah har kai ma ya manzon Allah ba za ka samu tsira da aikin ka kaɗai ba. Kwado sai manzon Allah ce wala ana koda ne kin ba zan samu tsira da aiki na kaɗai ba. Illa an yatazammadani Allah bi rahmatin minhu wa fadlin. Sai dai in Allah ya kusurce ni da wata ni'ima ta da wata rahama daga gare shi wa fadlin da kuma wata falala ta shi amma aiki shi kadai ba zai sani an dawo ba ba zai sani ba zai iya samar da ni ba daga wato ainihin a gidan fushin Allah zuwa ga dacewa da fushi da rahama ta subhanahu wa ta'ala ina da ta fahimta yanzu wannan hadisi ya nuna istiqama ta bangare guda biyu bangare na farko qaribu wa saddidu bangare na biyu faɗin annabi cewa ba wanda aikin zai kubutar da shi yau ka da wani kai ma an ce aikin kadai bayan ka da wani sai Allah ya tuka ba da balbalin zaman ka tsira to za ka gwada kida wani kuma daga baya kaga hadisin ya nuna istiqama ko za a iya kalabar istiqama a cikin hadisin ta bangarorin sa guda biyu kalman qaribu wa saddidu da kuma wa innahu la yuzu ahadun minkum bi amali har zuwa karshen abin da annabi ya faɗa na hadisi to annabi ya riga ya tabbatar ce babu kaya da zai iya tsira daga cikin mu da aikin sa kadai a ce duk irin yadda kake yin ibada duk irin yadda kake bautar Allah wato baka yi komai ba karka dauka cewa har kayi abin da zaka yi wa Allah gori nayi kaza irin yadda wadansu suke yi alhamdulillah ko yanzu kan na mutu kaza da kaza mutum na faɗa da wani alfahari shi ne ibada ne ko mai yawan zikiri ko mai halala ko mai ce da dukiya shi ta gidan lafi kai ka ce yayi wani abu yana kaman goran ta ma Allah irin abin da yi ya munnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin wai goran ta mata suke wai dan sun shiga musulunci ka ce da su kar ku mun gorin musulunci ku cewa kun yi kaza ubangiji ta Allah da ke da tuttewa akan ku ya goranta muku ya shirye da ku zuwa ga daidai ga dubun dubatan ku nan suna nan kan fata kuma kun fi kuwayo in dai duniya ne amma ba su gano gaskiya ba don saboda sai daga manka karfin Allah
ko ba haka bane ba to amma ya zamu da wannan hadisi da kuma wadansu ayoyi na cikin alqur'ani mai girma da suke nuna ana shiga aljanna sakamakon aiki Allah ce wa tilkal jannatu kuntuha bima kuntum ta'malun a ayar da makaranta innal ladzina qalu rabbana allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wa la hum yahzanun أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ومن يوم تسكين القرآن الكريم جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. هو كيفي سوى سakamakon abin da suka aikata sakamakon abin da suka aikata an gadar musu da aljanna don saboda ayyukansu. Amma ko manzo Allah ce babu yanda za a yi wani ya shiga aljanna don saboda aikinsa kadai sai dai in Allah ya saka masa da falalansa da kuma rahamarsa. To sai da muke cewa idan muka bi zahirin waɗannan ayoyi da zahirin wannan hadisi za mu ga kamar akwai taho mu gana da juna. Ayoyin sun ce kaza, hadisin kuma ya ce kaza. To wajen jawabin yaya za a yi a haɗa su a fuskantar da su a ba su da ma'anar da ba za su ci karo da juna ba sai malamai suke zantuka daban-daban masu yawa wani a kusa wani a ɗan nesa da yawa amma dai kaɗan daga cikin zantukan su suke cewa ba za ku shiga aljanna ba da ayyukanku da wannan hadisi yace abinda hadisin yake nufi dawwama a cikin aljannatin nan ba don aikinku ba ne kadai sai in Allah ya tsara da wata falalarsa ko ba haka ba amma shiga aljanna karan farko a shigar da kai ciki wannan aiki na kai ka sai dai ka dawwama a ciki to ba aikin ka ne zai dawwama da kai ba sai ne sallar Allah domin duk irin aikin da kai a duniya ai yana da iyaka ta shekaru ina shekarun ka 40 kana ibada ina 60 kuma kai da yawa ina kaza ko ba haka ba to idan ka shiga aljanna kuma shekaru ne za ka yi inda za a baka adadin shekaru 40 kuma ka kare ko shekaru 60 na ibadar ka gani ba mu abin da ke a kenan wannan shekarun da za a yi na dindindin zaman da za a yi ba mutuwa ba tsufa shekarar da ba ta da ƙarfi to lalle wannan fadalan Allah ta take tabbatar da shi amma shiga aljanna din mabda'iyan aikin da za ka yi da iya cewa haka wasu malaman suka ce waɗansu kuma suka ce a'a abinda ake nufi da wannan hadisi shine aikin na da tasiri sannan kuma da fadalan Allah din lalle Allah ya tabbatar da aiki kuma nan manzo Allah ya tabbatar da fadalan Allah abin da yasa suka ce domin dukkan aiki guda ɗaya da za ka yi na alkhairi mafi karanci in an tashi ba ka sakamako a baka nawa 10 man ja'a bil hasanati falahu ajru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun wannan ai ba karaman kula ba ce akwai da kai aiki dai ma anan kamar 700 wannan da zai yi kula da wannan fi sabilillah kama da habbatan ambatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim wai za ka yi abu daya ya maka 700 in ba ubangiji ta ala ba to kaga a ce muktasar jaza inda za a yi maka sakamako daidai da aikin ka idan ka yi abu daya a baka daya amma da su suke daya da su karanci a maka 10 ko a kai ma 700 ko sama da 700 dan Allah su yi ba su liman ya ta yana tsara nunnuntawa ga wanda ya gada ga ladan danki wani hadisi yace duk wanda sallan danki tana da fifiko kan sallan mutum tsaya da daraja 25 wani hadisi yace tana da fifiko a kan sallar mutum tsaya da daraja 24 me mun mutu tsakanin 23 da 25 hadisan duk ingantattun ne amma yaya wannan hadisi kenan alaka da juna ne ke wannan ya inganta 25 ko lalle ba shine adadin 27 ba ya zami mu haka shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa hadisin da yake 25 doriyar ake baka akan jam'in ita kawai ya kawo doriyar da za a baka sakamakon kayan jam'i hadisin da yake 27 ya kalli sallar ka ta mutum daya ka ga daraja daya sallar ka nan cikin jam'i kuma daraja daya sallalan hadisin jam'i ya zama 20 da nawa da biyar ya hada nawa 27 ce da a ce sun baka cikin rubuta to wannan darajar da za a baka 27 ita ma kaji ai ɗoriya ne a kan aikinka wanda rahama ce ta Allah da kuma falalarsa
ina fata an fahimta. To dan saboda haka dai ta wannan ne malamai su kokarin haɗa kan irin waɗannan dalilai na shari'a da suke ingantattu da suke yin bayani don ka fahimce su fahimta mai kyau ba tare da ka gurɓata fahimtar ka ba wajen hadisan ko ayoyin wanda karshe mutum ya zo ya kare ta aya ko hadisi ba tare da ya abin nan ba. Da haka ba a gaggawa idan mutum ya ga aya ta ci karo da hadisi ko hadisi ya ci karo da hadisi kare zo ce a shi kenan da hadisi da ci karo da aya sai a jefar da shi. Kafin haka yan bid'a ce waɗansu yan bid'a wanda suka so da su kira Qur'ani mun suka ce da hadisin da ci karo da aya ba mun. Yan hadisi bai ci karo da aya ba mun yadda amma hadisi zai ci karo da aya to shi kenan ya tashi daga aiki. Shi nan sun daga yanayi ne zai kira wasu ce kuma yin aya su karo da aya za ku yi ta. Wanda za su iya kawo maka hadisi sai ga hadisi da za su karo da aya ta. Haka za su kawo su ce ga shi wannan hadisi ya karo da wannan aya. Kafin ya je ne sai ya ɗauko hadisi kai kawo masa ayoyi guda biyu wanda zahiri sun karo da juna. Allah ce ranar tashin kiyama mutane ba za a tambaye su ba haka aljanu ba yau mai zan la yus'alu an zambihi insu wala jan cikin surtul rahman. Ba wanda za a tambaya cikin mutane da aljanu dangane da aikinsa ko zunubansa. A ƙarshen suratul hijr sai ce fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Na rantsi da ubangijinka sai mun tambaye su gaba ɗaya dangane da aikin da suke yi. Wannan ayoyin yaya. Daga ji a wurin da sun tukaro da juna. Don sun tukaro da juna ya zai da su. Sai jefar da kai ko duka. To shi ke sai a ce a fata wani guda da kitabi. Wa takfuruna bi ba'd. وما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا. To shi sa ba a gaggawa duk a ka'ida ta addini ka'ida da malamai ke ajiyewa ba yanda za a yi aya da cikaro da aya. Dai kenan babu yanda za a yi hadisi ingantacce ya cikaro da aya ta Alƙur'ani. Biyu kenan babu yanda za a yi hadisi ingantacce ya cikaro da hadisi ingantacce. Ko da a zahiri ka ga haka to karancin ilimin ka ne ya haifar ma da wannan fahimtar. In ka je wurin wanda ya tsara ka ilimi to sai ya maka bayani sai ka gane. Ka ga wancan ayar a zahiri kamar sun fito da juna amma bayanin Abdullahi dan Abbas da wani ɗalibin sai ya tambaye shi duk ranar tashin kiyama yini ne mai tsawo yinin da ake kwatanta shi da shekaru 50 yawan kan mu gidaru 50 alf sana tasbir sabrun jamila to wannan yinin abin da zai faru a wannan ba shi zai faru a wancan ba ai wanda zai faru a wancan ba shi zai faru a wancan ba ko ba haka bane ba yanzu ko da a nan gurin duk wanda ya zo nan gurin kafin a fara magariba wani ya zo ya wuce ya ganka kafin a fara magariba wani ya zo ana cikin sallar magariba ya ganka wani ya zo yanzu an fara karatun RIYADH-AS-SALIHIN ya ganka dukkanin sun yi tarayyar cewa sun ganka a ungogoro amma na farko zai ce na ganka yana zaune a bakin titi dan lokacin ba ta yi sallah ba. Na biyu sai ce na bar shi na ruku'i. Na uku sai ce na ganshi da RIYADH-AS-SALIHIN a hannun da sauran RIYADH-AS-SALIHIN. Maganganun da suka je suka bayar na ga wani ungugu yana kaza na ga wani ungugu yana kaza labaran ba gaskiya bane ba amma sun shigar da juna ko shigar da juna ba amma sun zama gaskiya gaba ɗaya saboda me ai wannan ganin da kai masa a gefen titi yana zaune lokacin jira ke a kira sallah amma lokacin da ganshi a rukuni yana cikin sallah magariba kenan amma da ka ganshi da RIYADH-AS-SALIHIN a hannu ai lokacin an gama sallah ana karatu RIYADH-AS-SALIHIN da dama a wajen rana asabar kaga shi kenan an warware ne matsalar kenan. To haka dalilai suke na shari'a ko ayoyi ko hadisi babu yadda za a yi ingantaccen hadisi cikin da hadisi sai dai a karancin fahimtar ka gane haka babu yadda za a yi hadisi ingantacce kuma su karo da ayar alkur'ani haka kuma ba yadda za a yi aya ta karo da aya ina fata mun fahimta da kyau. Wannan hadisi rawahu Muslim mala yace wal muqarabatu abin da yake nufi da al muqaraba al qasd alladhi la ghuluw fihi wa la taqsir in an ce al muqaraba wato ma'anarsa shine alqasdu tsayawa kan daidai nufatar daidai la gudu fihi ba tare da zurfafawa ba cikin abin da kake yi wala ta tafsir ba tare kuma da gajiyawa ba shi addini ba a so ka zurfafa ka wuce yadda ake bukata haka kuma ba a san ka rage in kana so kai azhar daidai to sai kai taraka a hudu daga lokacin da kace ni ne karfi ne dan haka ni wata shine raka'a 5 zan yi kaga ta lalata dan kuma kace ai na tsufa dan haka bari in yi raka'a 3 kaga kuma nan ma ta lalata da ka ce la kullu wa fihi wa la tafsir ba kuma bawa ka wuce inda ake bukata sannan kuma ba ka kasa cewa inda ake bukata kuma ka'idar addini shine ba ka fara sai an ce yi ba ka dade kana yi ba matambayi ya tambaye ka me dalilin ka kace ni ma haka na gana yi
wannan ba dalili bane ba. Daga lokacin duk abin da ba dalili ba sai ka kokarin ka ne sai zama dalili. Amma kafin ka fara in kana da dalili da aka tambaye ka me ya hujjan ka sai ka ce kaza. To wannan shine abin da ake so musulmi ya gina kai. ولا يحل له أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه دون سياسة كنتم ألا تشاهدوا كفن يفعل والسداد أبن أي شيء السداد الاستقامة حين السيوة كان ديدي والإصابة تنين أبو يد أكسي ويتغمدني لفظ إلا أن يتغمدني الله برحمة منه أن يلبسني ويذكرني سيئن ألا يا تفاصل دني كوية تسركيني دو سرابة تنسكو فللسة إذا من الله فدكنا إمام النووي قال العلماء malamai sun faɗa suka ce ma'anar istiqama abinda ake nufi da istiqama luzumu ta'atillahi ta'ala luzuntar ta'a wa Allah luzuntar biyayya ga Allah da biyayya ga manzon Allah kalu suka ce su malaman hiya min jawami'il kalim ita kalmar istiqama tana cikin tulaurun kalmomi ko dunkulallun kalmomi suka ce jawami'ul kalim suna nufin kalma tsaya wadda ma'anarsa in aka tsaya karanta a iya kwana ana yi a iya rubuta littafi a kai da haka da shekul islam yake da littafi mai suna al-istiqama littafi jirgi biyu ne fassara istiqama kai mutu ibn taymiya da haka kaga kenan istiqama tana cikin jawami'ul kalim jawami'ul kalim sune kalmomi waɗanda suke kaɗan amma masu tare da ma'ana mai tarin yawa wa hiya nizamul umur a takaice ka yi cewa istiqama shine gudanar al'amura bisa ga tsari wanda ba su hargitse ba ibada bisa ga tsari ba tare da hargitse ba kasuwanci bisa ga tsari aikin gwamnati bisa ga tsari zamantakewar iyali bisa ga tsari zama tsakanin makwabci da makwabci bisa ga tsari zama a unguwa daya bisa ga tsari komai a sata inda ya dace kan a zubar da shara inda mutane ke zama haka komai a bisa ga tsari shine ne istiqama gudanar al'amurra yadda suka dace shine istiqama tare da kan ibada wa babban al'amurra har zuwa kan musahabbai har zuwa kan mukammilat al'amuran da suke kamala ne cikin rayuwa duk ya ta cikin istiqama da cikin malaki wa billahi tawfiq ga man kafarna ga Allah ta'ala babun fi tafakkur fi azimi makhluqatillahi ta'ala wa fana'i dunya وأهوال الآخرة وسائر أمورهما وتقصير النفس وتهذيبها وحملها على الاستقامة. ومن باب يأخذ الأمر على قتال النوى. باب في التفكر في عظيم مخلوقات الله تعالى. باب الذي يقدم شرعا دور جنس تني تكن حدث الله تعالى. ككلمة حدث الله كيتماني na hikimar Allah wajen yin wannan halittar da kulawa da ita da gudanar da ita don ka gane girman kudura ta wa fana'id dunya ko ba da zai nuna mana a ce ita duniya karau ce mai karewa wa ahwal akhir da irin matsaloli ko ababe masu tayar da hankali na lahira wa sa'ir umuri ma da sauran al'amuran da suke da alaka da duniya ko lahira wa taqsirin nafsi وتهذيبها وعندها الاستقامة وباب زينونا منا تكسير النفس وتؤتى لي كوكما زوتيا وبأنة يد مكون زي جارة وتهذيبها بالتبتسيتا وحملها على الاستقامة بأي زوتيا كالاستقامة يظن كنت أجل لذلك كل سلامينك أكي سلامين ميكو كرك كل يسمي تكون زوتيا سيديك كل الخير كرك يجل من كي سيديك بنتو من توابو kar ka zanto mai hasada ga wani don saboda ya duka dukiya ko ya duka ilimi ko ya duka jama'a ko ya duka kaza sai dai ka zanto mai hakula da daidai laban da Allah ya baka na ilimin ko na dukiyar ko ma na menene haka ne shine mutum wato babu da koyar da kai zaka tarbiyyanci kanka idan muka kalli wannan cikin dalilan da su قال الله تعالى قل إنما أعيدكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا وقال تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار
وقال تعالى أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. وقال تعالى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا والآيات في الباب كثيرة ومن الأحاديث الحديث الثابت الكيس من دان نفسه. آية تبركوا أبنجي تعالى قل كثير إنما أعيدكم فمدى كأي إنا مقوأذي بواحدة دوت كلمة دوت ساقو wannan sako ɗaya da nake muku wa'azi da shi an taqumu lillahi ku tsaya domin Allah ba tsayuwa ba wanda kishiyar ta zama a tsayuwa saka tsara hankalinka kai tunani an taqumu lillahi ku tsaya ku bayar da tunaninku don Allah masna imma biyu wa furada ko ɗaiɗaiku sun mata tafakkaru sannan ku sake nutsawa cikin tunani za ku gane cewa ma bi sahibikum min billah lallai manzon da aka turo muku ba mahaukaci bane lallai manzon da aka turo muku ba mahaukaci bane kuma lallai abin da yake kiran kanku yake kiran ku akai shi ne gaskiya. Menene dalilin da zai jagorance su in sun yi tunani su gane manzon Allah ba mahaukaci bane baya zubar da yawo sallallahu alaihi wasallam baya tafiya da datti duk inda yake kanki yake sallallahu alaihi wasallam kanki yake a halin rayuwarsa kanki yake har bayan mutuwarsa. Akan gane wannan yaron ya gama da manzon Allah a kwararo cikin garin Madina in manzon Allah ya dafa kan yaro sai a ziyarar ya wuce yana kanki sai a ce ya gama da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam har Allah ya karɓi rayuwarsa yana kanki. Bayan ya rasu an zo an lullufe shi da bargo Abubakar ya zo ya shiga ɗakin da yake ya yaye bargon ya tabbatar da Allah ya karɓi rayuwar annabinsa ya sumbace shi yace sabta hayyan wa mayyitan ya rasulullah yace kai shi take lokacin rayuwarka har da bayan mutuwarka ya rasulullah ni sai na Abubakar Siddiq to kaga ba ku cikin da ganci ba sai dai wani ba kaga sai kana da su gane wannan. Sannan kuma su gane mutanen da suka yi rigima bayan ginin Ka'aba a ina za su tsara Hajarul Aswad suka ce in za a tsora kabila kaza ce aka ce ya ta da balla to kabila kaza ta da balla kabila kaza ta da balla kowa baya san a ce wani zai tsora sai suka ce to ai ƙuri'a duk wanda ya fara fitowa daga kwaroron nan shi zai tsora shikenan kuma dan wata kabila ce ta da balla sai manzon Allah ya fito to wannan kwararo in da kai ne ko ni ne da mun zo an ce ai ƙuri'a sai shikenan zai dauka ya sa ko ba haka ba amma sai manzon Allah ya shimfiɗa mayafi ya dauki wannan dutse ya tsora ya ce shugaban kabila kaza ka mutum shugaban kabila kaza ka mutum gurin ko daga gaba ɗaya duk suka daga har suka je daidai inda za a tsala hadin asibiti sai ya dan tura shi da hannunsa sai ya faɗa wajen yanzu ya zama tudun da suka yi ne dole amma kuma tabbatin shugabancin su da nuna musu shine khatamun nabiyina wa imamul mursalin to wanda har suka yi da qur'ani a wannan halin yanzu ya zama nawa kake da sannan duk wanda yake da dukiya yake jin tsoron talawanta ba yadda za a yi kai ta wani wuri su da sai in ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda yake da wannan ya kamata su tunta hauka sannan duk abin da ya ba da labari cikin alqur'ani din zai faru kuma an ga ya faru domin kuma na hauka ce a sai kenan za su gane inda sun yi tunani ba manzon Allah ba mawakaci bane ba sannan abin da ya zo da shi ba zancen ɗan adam bane ba sakon da ya zo da shi sako ne na gaskiya mai ke nuna gaskiyarsa dalilai masu yawan da suke nuna gaskiyar alƙur'ani mai girma kaɗan daga cikinsu lokacin da aka yi tsakanin farisawa da rumawa su kafiran makka suna goyon bayan daular farisawa ba don komai ba don mutane ne masu addini ne sun irin nan al'ummar musulmi na farko a wannan lokaci suna goyon bayan daular rumawa don suna kan wani tsari na wani saukakken addini daga sama ko da yake a ɗan gurɓata shi da haka lokacin da fursawa suka san suna kan rumawa sai mutanen maka suka rike annabawa da jin daɗi cewa irin yadda waɗancan suka lallasa waɗancan mu ma haka za mu lallasa ku
sai Allah ya saukar da aya a cikin alqur'ani mai girma alif lam mim gudibatir rumu fi adl al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun mata fi jiz'i sinin limadha lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma'idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillahi yansuru man yasha wa huwa al-'aziz ar-rahim wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'da walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Kina Qur'an ya sauka yace tabbas an ci nasara a kan rumawa kwanan nan a gaggawar da aka yi amma su ma kuma nan gaba za su ci nasara yanzu yake cikin waɗansu ɗan shekaru ba su shekara sun kaya duk da su ne wasu shekaru waɗanda suke mara yawa kamar 5 zuwa 7 kaga ya kamata su zira ido su gani idan wannan shekaru 7 suka zo rumawa suka ci nasara kan bayar dawa abinda Qur'ani ya faɗa ya zama gaskiya sai su imani da shi idan wannan shekaru suka zo yakin ba bai faru ba ko ya faru amma duk da tsayi faru dawa suka tsaya musu da rumawa sai su ji daɗin kai da Qur'ani bisa ga mai ina daidai ku sani cewa lallai shi azizun ne mai rinjaye ne ba abin da ke gazararsa hakimin ne ko mai hikima ne yau wannan shi ne zai dace da wannan haka kuma wani balaraban kai da zai zo nuna karanta wala tunkiru mushrikatu hatta yu'minu wala abdu mu'minu khairun min mushrikin wala haka wala tunkiru mushrikina hatta yu'minu wala abdu wala musulmin tunkiru sai mushrikatu wannan mala'ikun mu'minin to kaga Allah ya ce wala tunkiru mushrikatu tunkiru da yawa sai nan fata a can gurin kuma sai ce wala tunkiru mushrikina to idan an ce tanki kuma ga jari ku ne masu aure kar ku ce za ku auri mata wanda suke kan addinin kyauta har sai sun yi imani to can gurin sai kuma aka ce wala tunki kada ku ce za ku aurarwa al-mushriki na mazaje masu shirka ku ce za ku aurar musu da ƴaƴan ko matan da kuke wa wakilci hatta yi kuma har sai sun yi imani kuma amma yana shirka ku ce za ku aure ba za ku ba shi ba to sai wani zai karanta wala tanki al-mushriki abin nufi kenan ku maza kar ku auri maza mushrikai wato sai ne hatta yau ne sai ce wallahi ko sun imanin ba zan yi ba ko sun imani hatta walau amanu ba zan yi ba ba da wani ba sai mai karatun ya duba ayar da ya ganin laifin ya kuskure wajen sai fasaha ne sai ya sa ne ban ma ko ya kamata ku sa fasaha shi kenan ma'anar ta lalace gaba daya abin da nake son in kai magana a nan gurin shi ne lafiyayyen hankali ba ya cin karo da nufin shari'a mai duk nufin shari'a ta zama don ta dace da hankula ba don ta karo da hankulan mutane ba idan hankali ya samu tangarda don haka sai Allah ya ce su in ma sun ciyar da ayar su yi tunani mana su gani sun ne wasan sufar ya kamata su ji mahaukaci in ma sun yi tunani su duba su ga wannan saƙon da ya zo da shi ya kamata ya zama ƙarya bayan ya ce da ta faru kuma ta faru ai wannan duk mai hankali da biyu zai gane cewa in ya faɗa abu ya faru to ɗaya so biyu so uku ya kamata ya zama gaskiya wa qala ta'ala Allah sai inna fi khalqis samawati wal ardi lalle a cikin halittun sammai da ƙasa wa ikhtilafil layli wan nahar da kuma sabawar dare da kuma yini da ayatul liqul albab lalle akwai ayoyi ga ma'abuta hankula wato halittar sama saboda girman ta ba abin da yake girma irin ta a cikin abin da muke gani halittar kasa saboda yalwarta da fatinta ba wanda zai ce ya ga gabas da yamma kudu da arewa ta gaba daya an gane ku to saboda fatinsu da girman su shine mafi girman abin da dan adam ke iya gani na halitta to ya kamata a ce mutum ya gane saman nan yadda suke kamar gini kuma ba wata gwata da ta kare su daga kasa suke lafiya da ita take abin nan da ita suke kokari ta da zai da amadin sarana haƙƙi nan ku Allah ne kawai yake rike da su da kudurarsa lalle wannan ubangijin da kudurarsa yake rike da wannan saman ya nuna cewa shi ne mafi cancanta a masa kusa shi ne duk wanda suna cikin haka zai ayoyi ne da kuma saɓawar dare da yini ana cikin dare yini ya zo ana cikin yini kuma dare ya zo kuma su saba wani lokacin a wannan dare su kuma yini wani lokacin a wannan yini su kuma dare amma dai kowanne suna musayar aiki bisa ga tsari mai ban tsari in daren zai zo baya zuwa gaba daya
a hankali ya fara suturce mu har kafin ya kammala kankama mun samu dukkan fitilu da za su kare mu daga duhunsa. Idan yinin zai zo ko ba zuwa gaba ɗaya a hankali haske yake zuwa har kafin rana ta yayi mun fita daga halin da ba ma zuwa zama fitilu da hali na kamala ta dan adam. Inda a ce yadda ake ɗauke wuta a kawo ta haka dare ke zuwa da rana da kullum za a yi tangarta mai yawa kawai ba ka yi aune ba irin bakin sun da nan da ko ɗan kura ko ina ne kawai sun haka rana ta tafi da ke ɗauke wuta haka da za a yi na da yawa haka kuma inda a ce haka ake dallaro hasken rana kawai ba ku yi aune ba kawai ku ga rana ta kama ai da shi ya tsoro da yawa abubuwa dai ba dai maslaha a cikin waɗannan al'amura to kaga wannan ya nuna akwai ubangijin da ya tsara waɗannan al'amura ya tsara su ne don saboda maslahar ku bayi da ayatul liqil albab akwai ayoyi da ma'abuta hankali zuwa ma'abuta hankali alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan sune waɗanda suke ambatan Allah qiyaman a halin tsayuwa wa qu'udan da halin zama wa ala junubihim haka kuma a halin kwanciya suna ambatan Allah ma'ana ba sa iyakance wa Allah lokacin ambato a cikin halayen nan guda uku ta iya ambatan sa tsaye ta iya ambatan sa zaune ta iya ambatan sa wato ainihin a kwanci wadan suna cewa al-qiyam din nan yani fi halatul qiyam al-qurud din nan fi halatul julud wa ala julud ma na in zo kwanciya ke sai suke fassara idan za ku tafi sai ka tafi da sunan Allah in za ka zauna kuma ku zauna da sunan Allah kuma in za ka kwanta kuma kwanta da sunan Allah a cikin dai wannan an faɗa haka ne dan babu dan adam mafi rinjayen halin da ke samun kansa shine waɗannan guda uku ko dai yana tsaye ko yana zaune ko yana cikin gida kwanciya da cikin gida da abu ɗaya ne a kowane halin dan adam zai samu kanta ba tsaye ba kwanciya ba zama ba da wuya in ma akwai su bai da yawa to dan haka ne abin da ake nufi dai ambatan Allah ya mamaye dukkan lokutan to wannan aya tana nuna kalmar zikiri kenan ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ثم ننتهي suna yin tuntuntuni cikin halittun sammai da ƙasa su kalli sama su ga irin girman halittar ta kuma cewa Allah yana rike da ita ba ta fadowa wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa bi idni ya rike sama ba za ta fado kan ƙasa ba sai da izinin sa inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula lalle Allah yana rike da sama da ƙasa ba ya fi na kowa don ba mu taɓa ganin abin da ya kai shiga ba don kai ce a antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa samkaha fa sawaha wa anfajara laha wa akhadha duhaha wal arda ba'da zalika dahaha duk kire-kiren duniya da za a yi da ilimin da ake da shi wannan ilimin da na addinin da na rayuwar da na leburanci da na sana'ar ubangiji to ma utitum min al-ilmi illa qalila ba a ba ku komai cikin ilimi ba sai cikin nan dan kankani cikin duk ilimin da ake da shi na duniya. Shi yasa kullum sai ɗan adam yana ganin ya kai makon ci gaba sai kuma ya wani sabon abu da ya taɓa gani. Ai ba abin da ya bada mamaki irin gano duniyar ma ko ba haka ba. Wadda sai da aka yi shekaru aro kafin a zo a gano. Aka zo aka gano ga nisan tafiyar ta ga na'ura mai gudu irin na haske ta yi wata shida tana tafiya ko menene an je an gano duk wannan fa ɗaya ne daga cikin burji guda bakwai da ke cikin sama. Da Ubangiji ya ambaci ya kawo shi a jumlace a cikin sautin abin nan a cikin sautin Idri. Burji guda bakwai da Ubangiji ya ambata. To wannan duniyar ba tana ɗaya daga cikin guda bakwai ɗin yanzu akwai sauran shidan ba a je da su. Kaga zai wa Allah ke. To ban sana kuma ce an je sama kare waye zai je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da haka tafi da Isra'il. Malaika Jibril ya konka ta kofa aka ce su waye yace Jibril tare da wa Annabi Muhammad an yi izini yace an yi izini to za ka bude waye zai iya shiga ta. Duk wannan da an nuna gajiyawar dan adam duk yadda ya kai ilimi dai har yanzu bai kai komai ba dan haka bai kamata ya kangare wa ubangiji ba. Ubangiji yace sai sai rabbana ma khalaqata hadha batila lalle ya Allah ba ka halitta wannan abu ba batilan ba tare da manufa ba lalle akwai manufa batilan din nan shine wato
abas da Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un ba halittuna abu dan wasa ba dan duk abin da kai dan wasa shine ba manufa ba Allah ku bayan au ba manufa duk abin da ya aku manufa a subhanaka sarki ya tabbatar maka ma'ana dukkan kamala ta ka sai ta waya ba ta ka buce ba fakina azaban nar sannan kuma ka tsamar da mu azaban wuta to wannan zikirin na zuciya shine kan gaba kafin zikiri na harshe yayi tasiri an gane ko sannan zikiri na harshe kadai baya tasiri kuma sai ka hada da aiki ku yi hakuri ku waɗannan ayoyin ku gani inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab التي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون بعد أن كلمة كنا يتفكرون في ماذا في خلق السماوات والأرض يعني إذا سكيت تنتمي cikin hadisin sama da ƙasa ko gane kudurar ubangiji dama yace ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in wannan tunanin sai da suka ce rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina azaban sarki ya tabbatar maka samar da mu daga azabar ربنا إنك من تدخل النار فقد أخذيته وما للظالمين من أنصار يا أبنجي للي دون لك تقدسي وتكاكون يدسي كاكون يتدسي كاكون يتدسي الظالمين بس دون لك ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنوا ya Allah mun ji wani mai shela yana kira zuwa ga imani cewa ku yi imani da haka sai ku yi imani rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma al-abrar ya ubangiji gafarta mana zunubanmu kankare kurakuran mu karbi rayuwar mu tare da bayi masu da'a sai biyo baya rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusuli ya ubangiji ba mu abinda kai alƙawari bisa ga harshen manzanninka ولا تخذنا يوم القيامة كيف يتدى مدرسات القيامة إنك لا تخلف الميعاد بل يا الله باك سابع القول duk abin da ake daga can zuwa nan abu ne da zuciya ta yi tunani harshe kuma ya furta da ayar ta zo ta cewa za a an samu sai Allah ya ce fastajaba lahum rabbuhum to ubangijin su ya an samu da cewa me anni la udi'u amala amilin minkum bai ce la udi'u fikra mufakkirin minkum ko qawla qa'ilin minkum la budda an yatahawwala at-tafkir wal qawl ila al-amal da wannan tunanin da wannan maganar bakin da aka ambaci Allah da zikirinsa sai ya jirkice ya zama mai aiki dan haka take fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa ba'dukum min ba'd والذين هاجروا sai ya fara yin sabu ayyuka hijira ta ga aiki sai ba magana ba wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu sannan la ukaffiranna anhum sayyi'atihim fadin tan kadai bai wadatar ba sai sun yi wannan dan sun ce wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana wal abrar sai lissafa wallazina amanu wa hajaru wa ukhriju min diyarihim وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. dole da tunanin da maganar hukar sai an rikidar da su sun zama mai ai dan kar ka dauka maganar ka baka ji kenan ga wani zikiri da an baka zaka guda ɗaya ka shiga aljanna to wanda ya faɗa ma wannan ya gare ka sai kai aiki ka taɓa ganin wata addu'a ɗaya aljanna wa a ce ga wata addu'a guda ɗaya ma idan kai aljanna idan ka ji san wai bayan ta kai ka aljanna kuma akwai kuko kowa zai kuko dan girman Allah ya sa a yi kamar mun da kuma mun kai ubangiji kine idan muka tafa ko ko mutane ba abin da suke so irin gara fasa dan abu kadan mai lada da yawa dan kankani dan da nake ka da shiga aljanna to sai ko aljanna ta yi yaki ne kaje annabawa an girgiza su kai ba za a girgiza ka ba sai ka shiga aljanna annabawa ba aka girgiza su wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna Allah kuma ta yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna a haka kagas ba tare da an girgiza ko bai da aka girgiza su
kai sai ka samu wani zikiri guda ɗaya kawai ka je ka yi shi kenan suka shiga aljanna kai ka rubuta buladanai kawai daga nan ka shiga aljanna ka ga abu ne dole sai ka yi himma dole sai ka sa aiki kuma ku gane kuma wannan na nuna mana wani abu guda ɗaya zikiri na harshe kaɗai ba tare da zuciya ta halarto abin da harshe ke faɗa bai zama zikiri ba an gane ko dan wannan zai ja hankalin mu gane wani abu wanda ya ga mutum yana zaune ana hira da shi ko yana da sarki kuma hira kike yi to dan girman Allah mai kake cewa zuciyar da guda ɗaya ce ko dai ka fahimci hira ta ko kuma kana zikirin ka ba yanda za a yi ta hada abu guda biyu dan Allah ce ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi amma kuma tare da haka wani kuna hira da sarki ko kuma hira kuke amma to me yake cewa ko kuma wanda za a ji karbin gashi ya kama shi na ga sai gana haɗo wajen guda biyar na ja to me kake so ka kidaya kaga da ya san kuma ba daidai yake ba ko mutum yana bakin ciki na kallon mutane ko na jan sarki hankalinka na ga masu wucewa wani ya wuce da mota iri kaza wani ya wuce da kaza wanda ta wuce wani ya wuce dan Allah idan girmama Allah a zuciyarka harshenka da zuciyarka ba su yi tarayya da juna ba zikiri baya zama zikiri sai harshenka da zuciya sun yi tarayya da juna yayin da kake la ilaha zuciyarka ta halarta la korewa ne ilaha din nan ta kore dukkan jinsin abin bauta illa Allah bakinka na farta illa Allah zuciyarka na halarta sai Allah haka ake bukata amma la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ka faɗa su 100 ko miliyan ɗaya wallahi ba kai zikiri ba dan ba girmama Allah a ciki wai shi ba yawan ba kai abun mai kyau ina amfanin yawan doka ba garku mutu ko ne kai da ita ko shi ne ruhin magana take in dai za ka yi abu mai yawa baka inganta so ba ne da amfani Abdullahi dan Mas'ud ya kai su suna kirge zikirin su suna kirgewa yace ku kiyaye ayyukan ku na barna da kuke kusan nawa ne dan ku tuba na ba ku tabbas ihsanin ba ku kun kirga ba Allah ya kirge muku meye na sai ka san zikirin da kai wa yake ba wanda yake sai ka san adadin zikirin da kai sai tsakaninka da ubangiji kai duka da tsawon lafazi zuciyarka tana halarta mana ko da an baka zikirin da baka sani ko ka je ka fara sai ka tambaye malami tambaya guda biyu shin wannan zikirin ya tabbata daga bakin manzon Allah kaga a lokacin soyayyar manzon Allah za ta ga hankalin ka kan yin zikirin dan wannan zai ka sai kai domin na biyu da Allah menene abin da wannan zikirin ya kunsa na ma'ana dan lokacin da yake furta shi da bakin Allah ko ma'ana a zuciyarka kare mutum ina faɗa wa ban sani ba kaga wannan rashin sanin me kake karantawa shi yasa littattafai za su yi yawo mutum yana karantawa kuma na shirme yanzu misali akwai wani littafi da aka yi na rabbanoni tun da daɗewa sun rabbana cikin alkur'ani ya kawo ko mutane suna saya su yi addu'a da ita ba dukkan rabbana cikin alkur'ani su ta kunshi addu'a ba akwai rabbana din da ta kai ce akwai rabbana din da ta addu'a ce rabbana ma khalaqata hadha batila kaga min girman ubangiji ne subhanaka fakina azaban nar rabbana innana amanna haka da sauransu amma rabbana ajjilna qitna qabla yawm al-hisab gafaran maka ne suka ce ya Allah dubbe kuma azaban mu kafin ta kiyama da inda gaske ne kana da ita an rubuta maka je kana karantawa dan girman Allah kana sai mai tawa ka samu littafin rabbana ne a bakin ka ko kin ko bakin masallaci ma ne cikin gari kana ta faɗa ajilla na kifa na kalle mu ko abin da yan mutum suka faɗa rabbana absarna wa samina ya Allah a yanzu dai kan mun gani abin da duk manzon Allah ya faɗa yanzu mun gane absarna mun gani wa samina ko mun ji farjina na amal salihan amma me yadda mu duniya mu gyara kana addu'a da ita to kaga haka ma duk mutum abin da zamu faɗa da baka menene shi duk malami wanda yake na Allah ba zai ji zafi ba ka tambaye shi da Allah wannan addu'ar da ka banda da manzon Allah take in dai masoyin manzon Allah ne shi ba zai ji zafi ba zai kokari sai iya daga manzon Allah to shi kenan abu na biyu meye ma'anarta zai kokari ya bayyana maka ma'anarta ta haddasa babu laifi ko irin da kake zauna yana faɗin ma'anar ka rubuce ko daga hausar boko ne a karkashin waraka na takardar ba shi kenan ba ka rike
gobe aka sake maka wata da kuma ka rubuce ma ka ba kike nan ba kama ana nan sai ka zama kana fitawa a cikin gidanka ba dai fitowa kai ciki ba gida ba sai ka fitawa ba kuma ka dinga bala sun ta me kuma to amma idan kullum za a baka addu'a kai ta ja ka dai ita ma matar ka haka za ta sa ta yi ta ja kai da ita kuna ja ita kuna ja ba wanda ya san da ake ja to dole sai in mun koma wa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun san sai mu koyi addini kun ga lokacin koyon addini kan tsani yanzu duk kowa wani ya awa takwas a kasuwa wani ya awa tara ma wani a ofis har sai dab da magariba yanzu nan gudun ya zo ya bayar da awa ɗaya da rabi duk abin da kuma da fasu rai sakamakon albarka hadisin annabi za a karanta koyan alqur'ani sai ka kawo mai wajen sababai da suka kulle maka sai ka samu walwala to wani daidai da wannan lokacin gani yake hasara ne ya je zauna ya irin wannan zama wanda kuma shi ne zai da mutum a cikin addinin sa matakar ba za ka yi shi ba sai a yi har bata kai a cikin addini ya Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce maka wa qala ta'ala afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat ubangiji yake cewa afala yanzuruna shin su mutane ba sa yin duba ila al-ibli zuwa ga rakuma kayfa khuliqat su duba su ga yaya aka halicce su akwai abin mamaki cikin halittar rakumi yana cikin abu mai girma na jiki wata fuskar halitta na dabbobi rakumi duk da girmansa da ƙarfinsa idan ka sa masa akala yaro wanda ya fara tata ta sai da aka zai sarrafa rakumin da yake idan ya da aka za ka yi haka sai ya kwantar da shi kuma a ɗora kaya masu nauyin da suke yana da hukunta kuma ya yunkura ya tashi da su yaron kuma ya sake zai ke sarrafa shi yanzu nan ba aya ba cikin ayoyin Allah harshen da kuma kawai aya ga girman jikin amma na da hukunci za a yi lodin kayan sai an gama sannan ya tashi wa ila sama'i kayfa rufi'at kuma su duba su ga sammai irin yadda aka ɗaukaka su as-sama'u kalmar sama guda ɗaya ce amma na ce sammai saboda jinsi ne ismul jinsi ne ya shafi dukkan guda bakwai ɗin wa ila al-jibali kayfa nusibat ba sa ganin duwatsu yadda aka kakkafa su a ban kasa ka duba ga duwatsun jos ka duba ga dutsen mambila ka duba ga abin nan ka duba ga dutsen goza ka duba ga duwatsun kasashen duniya daban-daban ga sunan don iji ne biyu ya kakkafa su akan kasa don su hana kasa rawa ko girgiza da mutane sai in Allah ya so ga dan adam to wani lokacin da duwatsun da komai kuma sai a girgizan kasa wa ila al-ardi kayfa sutihat ba ta duba zuwa ga ƙasa kanta kaifa sutihat yaya yadda aka shimfiɗa ta Allah ya shimfiɗa ta da faɗinta ko me bambanta sasanninta nan gudun ka ga sahara ne nan gudun ka ga wuri ne wanda yake da tsandori nan ka ga irin savana ne nan gudun ka ga kurmi ne nan haka da sauransu ga nan duk Allah ya yi shi ya kirkata kasar duniya din kuma ya sanya ma'adanai a ciki san ya kai zinari da azurfa san ya kai lu'ulu'u san ya kai fetur san ya kai waɗansu ma'adanan daban duk haka Allah ya tunta da kasar irin yadda yake so ka ga waɗansu da cigaban su da komai ba su da ma'adanan ga kwakwalwar yadda in akwai ma'adanan za a hako da kuma waɗansu suna yawo suna kiwon tumaki karkashin su ga fetur ba za su ga hako ba nan ba akwai ba haka Allah ya karkata su yanzu duk ba aya ta ubangiji ba ruwan sama yanzu ba inda zai sauka sai inda Allah ya kaddara ba yanda za a yi wata na'ura inda bature na da dama ai da ya siya da sai wata na'ura wanda in girgizan ya taho ta zuke ruwa da kai inda yake so amma ya isa ubangiji ne da kansa yake daukar nauyin koro iska wanda take dauke da girgizan tana tura shi ta ingiza shi zuwa ga inda Allah ya gada alam tara anna Allah yuzhi sahaban thumma yu'allifu bainahu ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء يكاد سنا برق يذهب في الابصار يقلب الله الليل والنهار ان في ذلك لعبرة لأولي الابصار هذا wannan kudurori na ubangiji dai kamata dan adam ya dauki izina akan fa zakir to kai da ka tunatar innama anta muzakkir sanin dai kadai kai mai tunatarwa ne ba ka iya tilasta mutane cewa su bi daidai wa qala ta'ala kuma Allah yace afalam yasiru fil ardi shin ba za su yi tafiya a ban kasa ba fa yanzuru su duba su ga kaifa kana akibatu allazina min qablihim yadda
karshen waɗanda suka gabace su ya zama daga katon gida masu cikin mutum shekara 1000 amma gidajen nan a tsaye fa asbahu la yura illa masakin daga irin dalan nan ta duwatsu da fir'aunonin Misra suka yi wani shekara 100,000 wani shekara 8,000 da yi har yanzu suna nan masu su kuma suna karkashin kasa tare da su ne yanzu wani girman sai zai ga da a zuwa Allah ta'ala duk waɗancan masu ƙarfin sai da sun kuma Allah ya tafiyar da su wa kun ahlakana min qaryatin batarat ma'ishataha wa tilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila Allah ce ga gidajen su bayan su ɗin kuma ba wanda ya zauna a gidan sai kaɗan daga cikin ba ta amfani gidan na kuma na halwa da su haka Allah ya tafiyar da su kuma tafiyarwa mai ban mamaki fa kullun akhadna bi dhanbihi wa minhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadhahu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna kama kana Allahu yuzlimuhum walakin kanu anfusahum yuzlimun wadansu malaika aka kai tsawa aka fitar da garin wadansu kuma da ruwa aka dulmiyar da su wadansu da kaza wadansu da kaza haka ne sanadin yake daban-daban sanadin mutuwar amma dai mutuwar guda ɗaya sanadi ga waɗansu doki wasu ko sanadin su zaki wasu ko su mace a tafki wasu ko sanadin su ɗaki su zuba musu ba cikin shiri ba karshen dai sakamakon ɗaya ne shi ne duk sun mutu wa min al-ahadisi daga cikin hadisai al-hadisu sabu ka iya tafi da hadisin da ya wuce na hadisin al-kayyis min da ya sabu wanda mun yi bayanin sa a cikin karatun ba sai mu da ka ana abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wa ta'ala wanda muka kuskure kuma Allah ya tsare mu assalamu alaikum wa rahmatullahi to yake yan Allah ke ga mu kabar ta kulli ya inganta cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shiga makabarta da kai suna tafiya sai da wani sahabi ya hango suna tafiya cikin makabarta da wani sahabi sai ya duba ga wannan sahabin da kafin ya tafi sai sai ta kuma da haka malamai da dama na nuna wannan hadisi na nuna cewa lallai idan mutum zai shiga makabarta ya ce da sai sai na akwai wani abu mai cutarwa tunda makabartar wata da wata kuma sabon ba za ka samu wata gida ko wani yanayi na kaya ko wani abu ne da kusa mutum ko wani mutum da ko kuma inda rana ne akwai tsananin zafin rana da za ka fiti wannan kuma da amma matukar ba wani abu ne da zai fito da ke ba da wani kyau mutum ya aiki da wannan hadisi na annabi da ya samu ladan sai da annabi menene kuma cewa sai idan annabi ya ce abu kuka gane kuma ko ba gane ba za ka yi aiki ga abin da ake so ka gane cewa umarnin sa ne sai ka ci wai mai gaskiyar maganar cewa wai mahadi ya bayyana har an yi aikin hujjar da ke kare da sauki kowa ya sa zai sa aikin wannan duk da gudunmu ne na cikin ta wanda bai kamata ya kama hankali ba bayanan mahadi ɗaya daga cikin alamomin tashin kiyama manya wanda zai faru ne bayan duniya ta zama gurɓacewa gaba ɗaya shi mahadi zai bayyana don ya kawo gyara dai shi musulmi ne mai gasu mai kawo gasu dini na addini kuma ta duke da lokacin bayanar annabi Isa alaihi salam ba mahadi zai fara bayyana yana tare da al'umma kuma annabi Isa zai bayyana har kuma sai annabi Isa zai tsalla a bayan mahadi kuma da maza Allah ta ce duk sai nuna wannan cikin hadisai inda waɗannan ashrafu sa'a manya da waɗansu suke karetawa ta hadisai su ingantacce ne cikin littafin da zan iya tunowa na kurkusa akwai littafin ashrafu sa'a wani irin academic dissertation din da wani ɗalibi ya yi a umar Isra'il ba su a garin Makka ya tsara dukkan hadisin da suke wannan tsari ya musu dirasa mai kyau kwarai da gaske da mutum ya same su zai kai mutane da hadisin da Bukhari ya roto da wanda Muslim ya roto duk hadisin gaba ɗaya da suke cikin da suna wanda suke da alaƙa da wannan mawdu'in ya tafiya su saboda har a maganganun malamai tun lokacin sahabbai ka ji ai zuwa abin da ya zo baya littafi ne mai mutum wannan kuma yana tambaya cewa menene hukuncin kiɗa a cikin addinin musulunci ko me hukuncin rawa a cikin addinin musulunci kuma an taɓa yin kiɗa a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban sa kuma bai hana ba maganar kiɗa a cikin addinin musulunci ya halatta ne kaɗai da mata kuma a ranaku biyu rana ta farko
idan za a yi biki za a kai amarya kenan rana ta biyu kuma ranar idi babu laifi mata ta kada wani abin kiɗa da kansu kuma su rinka rera waka don kasancewar ranar idi ko don kasancewar za a kai to wannan ba ta aka yi su matan su ɗauko makaɗin ba in gane ko dai kuma miji da halitta ya kiɗa ba ko ranar idi da halitta ya kiɗa ba ko zan biki mata kawai aka tsaya duk da cikin da ke cikin bukari da mutum da suka nuna an yi a ranar biki ne da ranar idi ban da wannan ranakun ba a yi sannan kuma duk nuna matan da suke da kansu kuma suna yin rawa kuma annabi bai hana su ba sallallahu alaihi wa sallam an gane ko a ko wake wanda ko da al'adar hausa ƴan matan da suke suna yi ko ba haka ba to irin wannan wake din idan ya dace da ranar biki ko ranar idi ba a hana ƴan mata yin su za su ina iya ta su ke banta a wurin da suke so kadai maza da wasu ke kallo ba amma yanzu irin yadda ake biki a gungaje din nan a je a zan ana farma da yawa matuƙar kwarai da gaske ya kamata duk masu iyali su tsoron Allah Allah ya yi wa allazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara wa ku tsare da kanku da kuma iyalanku daga cikin wuta wanda wannan wutan makamashin ta shine mutane da kuma wasu zuwa alaiha mala'ikatu bil shidad la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun ba abin da kai ke a ce mutum ya je ɗauko maka ya ba ki kuɗi asara ne yazo yana baka matan aure suna ji kuma maza sun zo kallo yanzu lalacewar ta kai wato angon zai yi rawa amarya ta yi rawa uwar amarya kuma ta yi rawa ila uwar ango ma ta yi rawa duk ɗaya musu kai wannan irin lalacewa ne lalacewar ta kai musu ba ku kuma fito da Allah ya yi yawa in ka tara kuɗin ka rufe shi zaka yi su duk marasa lafiya a asibitin Murtala ko Nasarawa ko asibitin Malam Aminu Kano ko ina ne nawa ne suna nan ba su da kuɗin magani za a ɗauke wuta a asibitin Murtala kanin zarfi za a ɗula a cikin fitilar kai a kunna ka gani a ɗakin marasa lafiya babu akwai samari da suke zuwa ziyartar asibitoci kwamitin da yake gurin na masallacin Usman bin Affan da suke kai ziyara a asibitoci suke sun je asibiti wai daga dare fitilar da fitilar kwai ake kunnawa idan ba wuta wannan ba za ta ba ma janareta ba magana fitilar kwai wani lokacin za a tayar to wannan fitilar kwai da za a kunna kuma ana ba da kudin kanan zurfin kuma irin kananan leburori ko waye shi ma wani sai sati kanan zurfin shi ma sai sayarwa da kanan zurfin ungoki to kuma su kuma irin nasu nan waɗanda suke jin gado duk bayan awa biyu a ba mutum allura ko magani in ba ku kula kawai suke su ba za su yi kowane gado ba cikin gudan Allah suka ce ba cikin garin kana muke ba kake duk ina attajirai masu kuɗi ne duk ina masu hali da muke ba tsoron Allah kuma yanzu gwamnatin ba su da kuɗin da za ta wannan in dai ba rikin tsoron Allah ba su kuɗi kuma yanzu duk ba wani wanda zai iya taimaka irin wannan matsalolin kawai sai da shi sai a ɗauko ɗan nasarar a ɗauko su a da goli a ɗauko waye police band duk suna rawa ana takewa kamar ana murna an yi mulki lafiya ana wani kaɗin rawan yan sanda ana tashewa a ɗauki kuɗi a rika bayarwa wa a so bikin masu ƙasaita wanda za a zo dama liƙi na ƙananan yara na yan kasa su ne ake yi daga haka karfe 10 zuwa abin nan ana yi da wazo biyar da karfe 10 zuwa 1 na dare to bayan 1 na dare manyan almufsiduna fil ardi da su kuma da dala suke da pound sterling da riyal su wannan da dala suke ko da pound sterling ko da riyal ko da sefa ko da miliyan da suke yin sai akwai wani biki da aka fara na aka gaito wannan lalatin ka aka gori don ba a karin da kan Kaduna dan abin ma da ya ga ya rikita shi kawai ya ma daina watsar ya daina kidan kawai abin da yake cewa wayyo Allah ana tsayar ba masa da wayyo Allah sai abu da dan girman Allah irin wannan fasikanci da fito na fito da Allah yanzu ba malami wanda yake da tiji mai tsoron Allah da zai gargaɗi mutanen nan duk mutanen nan ba suna da malamai ba amma in dai za a ba shi wani abu shi ke ba malamin gaskiya bane wanda zai yi haramun ne wannan kawai shi malami ne wanda zai tsubu ko ya addu'a yasa sai suka wulakantar da malanta suka ci mutuncin malanta sai kai kanka idan kana kan tafarkin gaskiya sai wanda da zai rika ganin kai ma kamar irin wanda suke sun yi baki malamai duk ga magani wallahi mutane sun sha zuwa gidana su buga kofa sai in fito ko gona bugo turkan da Allah bane su dan da zai zo
sai ce wallahi ina da bukata ne nake son ai mu addu'a to wannan mai sauki ne wanda zai ce yana da bukata ke son masa addu'a wallahi tallahi ko daddaki zuwa da ta zuwa wannan na tabbatar ta haife ni yake cewa ita abin da take so a roƙa mata Allah a kowane saurayi to ba ki da miji tana da miji tana da yaya wasu tana da wani saurayi wasu ke son zai ya mata alƙawarin zai ba su gida da mota amma har yanzu bai cika alƙawarin ba duk abin da za a yi ko nawa ne za ta bayar wallahi na fusu da su wallahi har gida na tusa mai na gaban iyali na to haka duk malaman ba wallahi da yi Allah ya ka ko shafa shafi sai ta zo da mota ana janta ko nawa ne za ta kace in dai zai cika mata alƙawarin mota da gida da mata alƙawari me alaka ko sai da inda ba ki da miji kina da miji har da yaya har an fara aure da wasu yaya cikin girman Allah irin wannan fasadi da muke ciki ba ma jin tsoron cikin Allah saboda haka wannan kaɗe-kaɗe duk wani malamin da zai maka tawilin cewa an yi kiɗa lokacin annabi wallahi duk hadisin da zai samu in dai ya inganta a wannan ranakun ne guda biyu ranar idi da kuma ranar mutu kuma duka ba wani mutabi yawa bai zo mata ne suke da kansu akwai kiɗa-kiɗa na al'ada da mata su da kansu ko kiɗan kwaliya ko menene da kansu su kaɗai ko cansu su kaɗai a ranar bikin ranar idi ya halatta su kayan su kada wani namiji je ko da ko mai zuwa ya ɗauko a bidiyo kasa ba da gani ke masu yi don saboda su waɗannan masu tsayar masu wannan yan bidiyo kasa sun kuma kaga suna wayewa su yi su kalla matan mutane kuma duk wanda take mai dan dama dama sai sun yi ta hasko ta duk bayan minti biyu sai hasko ta kuma suna talla da matan mutane kuma kasa ɗin ko mutum ya je ya ta saya don saboda kai cikin gidan wani an tara mata shi ba dan ya san wannan ba kawai dan ya ga wannan bikin kawai ya ga matan mutane dan girman Allah ka duba wannan fasadi da muke tsakanin da ubangiji wallahi duk wanda ya da a bikin gidansa ko a bikin tsaka aka yi wannan yi ko dan zai dawo kanka cikin ubangiji duk yadda zaka yi ka hana kai kokarin tankwasa iyalinka ka ja hankalinki ka faɗakar wai duniyar mai tace ita da bikin da aka yi wannan da wanda ba a yi ba bayan kwana ɗaya kwana biyu dai duk sunan su biki kai da aka yin an daina labarin abin da rage hotunan suna album suna cikin album ana kallo bidiyo kasar ana kallo sai turbe ka kashe kuɗi a iska cikin abin da ba lada shedan ne kawai ya zuga ka as-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim duk malamin da ya halatta ma wannan wallahi baya son ka da alkhairi ko baya son ka biye ka da alkhairi ya faɗa ma komai zafi ka daure ka ji idan ka je kuma ka yi ta gwagwagwa tsakaninka da iyalinka ka gamsar da su yarka ka faɗa mata me take bukata na gidan aure wanda zai tabbatar da rayuwarta a gidan aure kai mata ba laifi bane kai mata duk abin da zai tallafawa rayuwarta amma kai ka zo ka ɗauki dundun kuɗi da kake wa makaɗa mashaya ƴan giya a tarihin ka ba ka taɓa yin wata hidima wa addinin musulunci ba kuma ka zo ka wannan karɓar ya kamata mu tsoron Allah ta'ala saboda haka kiɗa ɗin nan na mata ne a ranaku guda biyu ko abin nan shin an taɓa yin kiɗa gaban annabi ana rawa bai hana ba ba a taɓa yin kiɗa ana rawa a gaban annabi hana ba duk wanda ya ce masa ya ga an kiɗa gaban annabi an yi rawa bai hana ba sai ya ce haɗarta a nan gurin tana da kyansu ne suke ba kiɗa suke ba masu ne wani wasa suke na koyon harbi da maki da jefawa da tafewa da kuma jefa maki wanda wannan ɗaya ne daga cikin manufofin musulunci tarbiyyantar da ya'ya tarbiyyar na jihadi da haka annabi bai hana su kuma cikin masallaci ma suke Bukhari akan haka yayi babi suna yin wasa ne ba an ce suna yin rawa ba kaga rawa da ban koda larabci dan haka a hadisin da babin da Bukhari yayi ba inda yake rawa suke ko kiɗa suke ba wani kiɗa ba wani rawa wasa suke wal abu suke wal abu suna wasa da mai jefa suke har ita zo ta kalla annabi ko bai hana ba Allah ya to har nan sai wadan suke ga kenan ya halatta mace ta zura wa namiji ido ta kalle shi dan ga annabi ya sa Aisha tana kallo bai hana ta ba
za ka ce a ayyo ai kallon da Aisha ce ba kallon na sha'awa ne irin na matan mu ba sai kenan sannan Aisha nazarat ilayhim bi majmu'ihim la bi afradi taron ta kalla gaba ɗaya ba wani sai ta zura wa ido ba ko ba haka ba ai ka san Allah ce wa kullu mu'minati yaghudna min absarihinna wa yaqulna furujahunna haka san Aisha ta fi kowace mace a duniya fahimtar wannan aya to kuma yanzu wani take da shi ai ya dame dukkan mazaji wallahi wannan magana ce mai kyau wani namiji za ta kalla bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa inda daga Annabi kuma an je su da mun ta inda wajen kyau ne sai ya dawo baya kuma inda duniya kyau ne ko waye ai ko da jira Annabi ba zai kai labari daga nan sai in ka hango shi sai ka ce ya fi kowa tsawo in yi zo kuma ka ce kai ko dai gajere ne kai kila fa dogo ne dan girman Allah wani mutum ne ke da wannan sufar in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka kasa ba su cewa dogo ne shi ko gajere ne kaga tsakatsakiya ne dai idan ko yawa sai ya fita daga ado haka idan gajarta sai yawa sai ta fita daga mai ado amma tsakatsakiya sallallahu alaihi wasallam ga karan hanci ga fuskar safari farin mai karkata zuwa ga daga sallallahu alaihi wasallam da zaki da kuhulat a kanka da gemu da sabi a kanka sallallahu alaihi wasallam Dina muka ce kayan kiɗin da mata wasu buga dukkan abin da al'adar ta mata na iya buga ta al'adar mutane. Na. To wannan kisar gaba ɗayan ta ƙarya ce, ba ta tabbata ba. maganar kisar da wasu salal badru alaina min saniyatul wada'i وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع جئت تشرف المدينه مرحبا يا خير داعي wannan ruwaya ma da ita ce ba ta da asali cewa wai mutanen madina ne suka tsara annabi da bandiri suna kida ba gaskiya bane ba ba gaskiya bane babu kissa guda uku ta kawo cewa an tsara annabi da bandiri ka duba cikin asiratun nabawiyya na ibn Hisham babu hijira ko inda yake magana kan hijira ka duba cikin Bukhari kitabul hijra duk za ka gani ya so nawa kwana nawa mutanen Madina suke za su fito bayan gari su jirayi annabi har rana ta bai zo ba su koma wata gari su koma har kusan ko uku ko wani abu makamancin haka ranar da annabi zai zo sun gaji da jira ma sun koma suna tafiya za su koma gidajensu wani bai bude yana gona yana noma sai ya hango annabi da cikin ya taho kan tagowarsa da wanda ke tare da shi sai yake cewa waɗannan mutanen Madina ta'alau da kad ja'a tuku wanda kuke buɗa tuntuni ya zo ga sunan ya zo suka dawo suka fara annabi suka tafi cikin garin Madina ba wani kiɗa ba wani ganga ko tsala al-fadr alina din nan da iziyar kuma abin da ke nuna da ibancin ta ma larabcin da ke dan a cikin sai tsala al-fadr alaina to wato badar shine dare wata da ran hudu ya bayyana gare mu suna nufin annabi kenan min saniyatul wada'i to saniyatul wada'i din nan a arewacin garin Madina take akan hanyar Sham wanda geographically idan muka lura kuwa garin Madina yana arewacin Makka dan haka idan kana zaune cikin garin Madina mutum zai zo daga Makka sai za ka fita bayan gari ka tare shi ta wata kofa cikin kofofin Madina za ka fita kofar arewa ko kofar kudu kaga sanan mutanen Madina don saboda suna tare da bakon daga kudancin Madina ne saniyatul wada'i kuma suna arewacin Madina kamar misali mazaunin Kano za ka tare mutumin da zai zo daga Zaria ina ya kamata ka tafi mun tara ko round about da kan Zaria road wani dan ma ka je ta makaranta ta kumbo ka je can da tambulawa nan ne za ka tare mutumin da zai zo daga Zaria to kuma haka ne fa mutum zai zo daga Zaria kuma kai sai ka tafi mun tara har kana waka tala al-fadra alaina min bil karajina a ga kuma shi ba larabcin ma zai goyi bayan abu saboda haka wannan kissa ba ta tabbata wanda ma suka kawo wannan ibn al-qayyim cikin zatul ma'ad yace matan Madina sun faɗi wannan ne lokacin da annabi ke dawowa daga yakin Tabuka da suka tare ta a bayan gari suke cewa sala al-badru alaina min saniyatil wada ta ko Tabuka tana arewacin Madina da haka idan ka fita daga kofar arewa ne ko kai lafi ta ita ma ce ita wannan riwayar ita kanta akwai ta cewa cikin da ifiyar wannan ku dama babu ita gaba daya
babu a tarihi. Ya kamata mu san da ingantaccen littattafan tarihi. Mun dade ne ana ta bamu tatsuniya a matsayin tarihi. Galibi abinda malaman suke kawo a gurin maulidi din nan duk sai su ne ba wai karanta a ta gane ba cikin Bukhari ko Muslim ko wani littafin sahihi na sunna bane ba wallahi tatsuniyoyi sun yawa ga hadisi na cikin Bukhari cikin Muslim shi yasa da ka tsare su da ce mun shekara 50 muna yi kuma haka za mu yi kaga ba hujja yake baka ba nuna maka yake an dade ana yi kuma haka za ci gaba da yi wannan ko ba hujja ba ce kai ko abinda kace hatu burhanakum in kuntum sadiqin shi ko ya san ba da hujja dan ku sai tayar da hayaniya a tayar da jijiyar wuya sai a raba kwana ba ku hakuri shi ne ya samu ya tafi lafiya kalau bai kawo hujja ba sai ko hujja kake bin sa baki har gobe wake maza ya halatta su yi wake ba ke wake shi na abin da zamu kai wake kenan ko kamar irin rubutun wakokin hausa din nan da wadansu masu hikima suke za ka samu akwai hikima ya halatta mutum ya wannan matuƙar da suke an ita kurakure kuma sai a ne sun fi da kurakura abin da ke duk a tabbatar da su ka kuma tun kuraji za ka ga su hikimomi da yawa wakokin sa'adun da ko wani yayi umar hadida akwai hikimomi da yawa a cikin akwai da marubuta ko kuma suna cewa da za su hikimomi da yawa wadansu kuma za su samu ko suna da na kuskure wanda sun sabawa daidai to wannan sai ne sun kuskuren a tabbatar da daidai kamar Ali Akili ko Gombe ko Akili Ali zaman tafsirin yana da wakoki na hikima haka to wadansu za su ga akwai haka akwai kulakurai da suka fa akida to wannan suka ne sun wadansu kuma akwai fasaha mai tarin yawa kamar waƙar da ya game da ilimi kaga akwai fasaha mai yawa kullum duk abin kule kalau na kale kalubale da cika ci ne yi abin da ke yaɗo kuma dunkule ya wasu ya barbazu tattare da rassa ga shi amulmule kaga akwai wanda kwakwalwa kwarai da gaske zai ga adadin hausanka ya yi kyau kwarai littafin na hausanka suka samu vocabulary mai yawa ka samu jarin kalmomi da kuma da ake lantasa to wannan ko cewa wannan ya halatta ire-iren wakokin sa Hassan bin Sabit su kanta da su waye duk ana sa su Abdullahi bin Rawaha cikin sahabbai duk ana sa su a cikin wannan layi irin wannan rera waka Hassan bin Sabit haka masallacin Annabi ne ko Bukhari yayi babin rera waka a masallaci irin wannan waken ake magana ba waka da kiɗa ba wannan ya tabbata Hassan bin Sabit lokaci na rera wadansu abiyat kuma dan ka tazi ya halare shi ce a sai ta halararka na rera su lokacin wanda yake ta alkhairi da nan ko bai hana ba shine annabi da kansa yake cewa uhduhum kai wa kafirai zambo da wannan waken nasa wa ruhul qudus ba malaika jibril na tare da wannan da akwai su ba makar aribace su kuma je ai wani abu daban da an sa kida ya fita daga wannan layi da zaran an sa kida ya fita daga wannan layi to ka san shi kullum wanda yake son ya da barna sai ya dauki wani bangare da gudu sai ta fada da mai da ƙarya to shine kuma abin da Allah ya ce wala tulbil haqqa bil batil wa tasmun al haqqa wa antum ta'lamun wannan akwai hakuri wannan abu na karshe ba tambaya muku ba ai hakuri da Allah ne ba wa akwai fatani ne dangane da ranar haihuwar annabi dan koda wurin malaman tarihi maganganu wajen guda 8 ibn Rajab al-Hanbali ya faɗi cikin littafin Lata'iful Ma'arif ya jero su da yawa wannan yake cewa wai dan Allah yana roƙon dan uwa musulmi da ke wannan masallaci dan Allah su ta da addu'a saboda yana neman aure kuma yayi duk abin da yake bukatan a yamma ana cikin hankalin sa wajen shekara 2 kenan Allah ba ka isa Allah ba ka hakuri duniya sai ka fara shekara 2 sai ka tsaya ka karfan